Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai maganganu da yawa da suka faru tsakanin gwamnan jihar Kano da kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, babban malamin musulunci na Kano, har ta jayo ya fitar da sanarwar cewa shi ya sabka daga shugabancin hukumar Hizba. Babu ko shakka abubuwan da suka fito na zahiri da muka gani su ne kamar sukar da gwamna ya yi ma aikin da hukumar Hizba take gudanarwa wasu lokuta. Amma kuma babu ko shakka akwai alamu cewa akwai abubuwan da suke faruwa ta ƙarƙashi ta bayan fage wa'anda ba mu da cikakken bayanin kan abubuwan da suka faru. Amma kaɗan daga cikin abubuwan da suka bayyana cewa abubuwan da suke faruwa abin da ya shafi murja da fitar da ita cikin prison ba tare da umarnin alkali ba, da kuma gwamna mai yiwa Aminu Ibrahim Daurawa ya nemi ganin gwamna akan wasu muhimman abubuwa. Gwamna ko baya da daman ganin shi a wannan lokaci ne ko kuma ya aka yi aka hana shi ganin shi. Sai kuma Aminu Ibrahim Daurawa ya ji wannan magana ta fito ta kafafen yada labarai. Shi kuma sai ya ga an sanyaya mishi gwiwa, ya ga yana aiki yadda ya dace. Idan an Hizba sun yi kuskure nawa sojojin Najeriya suka yi, kuskure nawa 'yan sandan Najeriya suka yi, kuskure nawa 'yan ma'aikatan gwamnati da yawa suka yi, amma kuma ba tare da an yi sukar su ba. Gwamnati ba ta sukar ma'aikatanta, sai dai ta ladabtar da wanda ya yi laifi. Me yasa ma gwamna ko kuma shugaban ƙasa yake gana da jami'an gwamnatin shi a duk sati ko kuma a wata, ko kuma masu ba da shawara da masu kula da kafafen yada labarai? Dole ne akwai wani abu, akwai hanyoyin da za su sadu ta waya ko kuma lokaci, a ba wani lokaci ya zo a tattauna da shi. Malam Aminu Ibrahim Daurawa abin da ya yi, ya ce ya sabka daga mukami kuma yanzu an sasanta ya dawo. Wannan zai ƙara mushi daraja. Za a ga cewa ba alfarma aka mushi ba, shi ne yake ma gwamnatin alfarma, har yana aiki ƙarƙashinta, ana tsaftace garin Kano daidai gwargwado. Kuma dai mutane da yawa suna fitowa su yi maganganu, su soki gwamna, wasu su zo su soki Malam Aminu Daurawa. Babu ko shakka abubuwan da suka faru a tsakaninsu babu daɗi ga magoya bayansu dukkansu, musamman da yake mutane ne sanannu kuma manyan mutane ne a Kano. Amma gwamna jihar Kano, injiniya Abba Kabir, shi ma ya nuna cewa shi ma dattijo ne. Kiraye-kirayen da aka yi na cewa a sasanta kuma Aminu Ibrahim Daurawa kuma aka ce ya ci gaba da aikin shi. Ya yi ƙoƙari, aka zo aka sasanta. Ana sa ran yau zai koma aiki insha Allah. Allah ka tabbatar da al'umma akan daidai, ka shirya shugabanninmu a duk inda suke. Ba ƙaramin asara ba ne a rika samun saɓani tsakanin shugabanni, musamman shugabannin ma a ce masu jagoranta al'umma ɗaya. Akwai bambanci tsakanin saɓani tsakanin shugabannin wata jiha ko wata ƙasa zuwa wata ƙasa da a ce wanda suke saɓanin a wuri guda suke jagoranci. Malam Aminu Ibrahim Daurawa mutum ne wanda mutum ne mai daraja a Kano, ba ma Kano kaɗai ba, duk Najeriya, kai har ƙasashen Afirka. Shi ma gwamna uba ne kuma shugaba ne a jihar Kano. Bai dace ba ya samu saɓani da babban malami irin Aminu Ibrahim Daurawa. Ba ƙaramin koma baya ba ne gwamnatin shi za ta fuskanta. Sannan na ga fashin baki da su a Bulama da kuma Jafar suka yi a ranar Lahadi. Su ma sun taɓo ɓangarori da dama. Babu ko shakka duk wanda ya san su wa'annan mutane zai san cewa sun fi goyon bayan Abba Kabir a lokacin siyasa bisa ga sauran 'yan takara da suka yi takara a jihar Kano. Amma kuma a wannan shiri da suka yi sun tsage gaskiya ko ɗacinta. Duk kusancinsu da gwamna, duk soyayyar da suke ma gwamna, sun faɗa ma gwamna gaskiya. Wa'annan mutane sun cancanci yabo, kuma Allah Ubangiji ka ƙara musu ilimi, ka ba su ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo wa mutane, wayar da kanun mutane, al'umma bisa abubuwan da suke faruwa na yau da kullum. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.